Da. Ei. Da, Alter, hier. Ey, Wayne. Ja, hallo. Na? Wo denn bitte nicht? Ei. Ato, no. Wannan Niger muka ji. Wannan ba? Ei. Niger muka ji sai kai kasa. Tana dukan speed box saboda suna da shi da yawa a hayo. Haka ne. Ko muna sauri mu dawo ne tafiya. Ka sani. Sai muka ajiye ta muka sai wannan. Wannan ba Niger ce sai muka dawo. Yanzu da muka dawo sai ta kusu ya dawo da wannan. Wannan kuma alkindi ke ne alkindi alkilabat. Ga lamau din wa anjal ubu wa anjal ubu dai kawai dai wani abu da jawa cigaba da addu'a ana godiya Allah kuma mun cigaba da